Ana magana ki take ci arziki kina wani mana wani kasan mu ba wata yana da zata ina jina kai mai kuɗi na yanzu haka baba ne ya sa a mai da jirage ne gane shi nan wallahi ya mata ya kuɗi ya kasawa ya tashi kuɗi shi kuɗi ya kwana ba kana ba shi yanzu ma kun ga gani kina ganin ta a wata washi can America ba a ganta washi ka ji ƙato wannan yanzu wannan da mai kuɗi daga America wannan rigan ma sai ta miki aure da komai da komai bai da ka gani fa ni fa matar soja ce fa zaka gani ka ce kana so ka kula ni kai magana da ni to ko dai matar bin zai ga kike ai kuɗi suka maganin komai wallahi dan mai kuɗi nan ga a ce kike kuɗi a kwana ko ita an mata egwa baban tinkiya ne daidai muke ba abin da kuɗi ba zai ba a kai garin malam ka bu a hankali zan sa ai maganin ka wallahi Allah ba ki wallahi mai gida na kai zan sai maganin ka wata mace da ke cikin wannan garin ta san mu ta san da zama ta san cewa yanzu dai ni abin da addare kai ka mu shiru mijin naki sai kai mun bakin ka sai sa baba na sai America kana nan wadan kayan kwazan gwarai kana wata take masa ka dubi kanka malam ka ce da ni kira ka da kanka rage baki wallahi wannan ne zo ya gani rana fata dalle wasu ga suka same ni wai ayo ai fitar take ina fara abokina kira ni kawai ya ce ya ganki kuma don koshi bari mu je